Assalamu alaikum to anyi zar islam irgon da ce yan fu kanyar bitaran sai har bi dai mutun sare da subu kai giya kan da subu subu gozai to an kanyar gaba zari kul burzungu burzungu ta ci burzungu burzungu idugo ka ne mu gubur yan fiki an kanyar gun ware ci bore kan ka ga fiki bore di musiye kan ko ni mu kai sare fu bon makadin kan ba subu matkan da ginga ka su ginga ka sare fu wani makadin ka sare hin ka wani muka agaiwa godo gonan di aslama kulsi za aiwa manto irse kabi don ku irgo irko warai amir no hina kanga kaga ziyarate kan yanka gode irgo irko warai am kallu ir labo se da kalkanai da bani da gom usabaras agama ku sale ko ti am le da muriwa ani ba mamaliki ma ku ta ban mamala garana.